sai asibiti kohar mata Allahu akbar ya gyara zaman ki Alhaji hada Kano mai shine magana yaro kudin ki da hannu ko me ma na sata ka ci lafiya wani sabon titi ka buga sabo shine magana tsanni tsagiyar tsagiya tsawa ashe tsanni cikin tsakar kasar kasar take yaro da ka je ina aka sanka sunana Dr. Farfesa Engineer Fiya Everton Sabo Usai Handi Kone da Sabira Local Government ya kan faram kan Istimani Local Government local government din na sani ya kare kai baba hadiri gaba kai hadiri yamma shige mana gaba wallahi tallahi yaro ba hadiri bane baban wani ne ya ture bishiya saboda neman gafiya ba suke ba za su iya ba wallahi tallahi ko yau ko gobe wallahi Allah muke nema wallahi dan duruwa wallahi tallahi babu sa kowa ya riga ya san ba kai buro ba ka zo ba zai iya ba wallahi ba makariya ne ba ya ce da ni ba ni wallahi tallahi wallahi tallahi sai ka ji ya za ba hakan jari da lafiya ba ba ni ne gado da ku shi ku ci gashi shine magana shine ba suke ba su ya shine magana sai da lafiya da lafiya wallahi dan baba wallahi koyo gogo wallahi ba zan ma hadiye da huta da hade baba ko da ka sanya wallahi lokaci ne wallahi ba lokaci yayi ba magana tare da shine magana ai kai kwanda lafiya tashi da lafiya baba ka zaga da ni a duniya wallahi shine magana bana kunya bana jin tsoro abin da na sani ne wannan wallahi komai da idan aka kwana baba kici na kici kokoro ko madan maran yana ga shine magana ko na ra asrani ga ba lalle kuwa kai yaro a lafiya ne baba wace da ni ba ni ba babu wace da ni ba ni ba babu baba mulicin kan dutse ta san ba kai shine magana mulicin kan dutse baka ta je dawo babu wallahi tallahi kai Allah sarki dan baba ya aka sai dawo lafiya baba lafiya baba iya da lafiya dawo lafiya baba kamar gyara ba shi barna sai dai